ƙarshe dai jaruma Ummi Rahab ta tonawa Adam Zango asiri. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, kamar dai da kuka sani, Ummi Rahab da kuma Adam Zango sun daɗe suna bawa hamutansu iska a masana'antar fina-finan ta Kannywood, inda abin ya jawo cece-kuce sosai, wanda aka ɗauki kusan wata ɗaya ana gudanarwa a masana'antar ta Kannywood. Kamar yadda kuka sani, a kwanan baya an zanna an yi sulhu da manyan wannan masana'antar ta Kannywood, ciki har da Adam Zango tare da wannan jarumar wato Ummi Rahab, inda aka saita tsakaninsu. Amma a satin nan ne Ummi Rahab ta fito ta yi posting da wani guntun bidiyo da take bayyana cewa Adam Zango ya neme ta lalata ne, shi yasa ta fito fili ta bayyana abin da ya neme ta, domin mutane da yawa suna ganin laifinta, ciki har da mutanen da ke kallonta ko kuma in ce masoyanta suna cewa ba ta yi halin kirki ba, saboda Adam Zango shine ya kawo ta a wannan masana'antar, kuma gashi ta fito rana tsaka ta juya masa da baya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, ka danna muna alamar like, don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode.